kuka mutuno kisan iyalin Zahara, Imami Husainu kwance kayinsa a ƙas. Kuka mutuno kisan iyalin Zahara, Imami Husainu kwance kayinsa a ƙas. A yau filin Karbala Iraki na nufa, don kuka kisan da an kai wa shurafa. Na ga an cire musu mayafi na rufa, yau an keta alfarmar alibaiti shurafa. Yau an keta alfarmar alibaiti shurafa. Kuka mutuno kisan iyalin Zahara, Imami Husainu kwance kayinsa a ƙas. Mukoka wa nabi da kairul bashari, mukoka wa Imam Ali da wannan lamari, mukoka wa Fatima ya mun wayi gari, an shekar da jinin Husain kakan Muntaziri, an shekar da jinin Husain kakan Muntaziri. Kuka mutuno kisan iyalin Zahara, Imami Husainu kwance kayinsa a ƙas. An tare su cikin bakar sahara a hale, ‘ya'yan Fadima yanzu su ake wa izgili. Babu ruwan da za su tsotsa ‘ya'ya ga Ali, Sharifai a halittuka ake wa gatsali, Sharifai a halittuka ake wa gatsali. Kuka mutuno kisan iyalin Zahara, Imami Husainu kwance kayinsa a ƙas. Kisan gilla aka yi wa jikan Kubra, an yanke wuyan Husaini ɗagun Zahara, an ɗaure uwar mu Zainaba al-Kubra, an ci mutuncin shurrafa kira mun barara, an ci mutuncin shurrafa kira mun barara. Kuka mutuno kisan iyalin Zahara, Imami Husainu kwance kayinsa a ƙas. Sadaukarwar Husaini kan tazami da zari, dalilin nufarsa kufa jikan bashari. Addini an bar shugunsu ahalin zikiri, to belin addini ya tafi ku nazari, to belin addini ya tafi ku nazari. Kuka mutuno kisan iyalin Zahara, Imami Husainu kwance kayinsa a ƙas. Iyalan Umayya sun yi babban gatsali, sun caccanza kiran Nabiyu yayansa Ali, Husain ya nufi Kufa ne diyansi da Ali, don sassai ta muminai da yi musu fasali, don sassai ta muminai da yi musu fasali. Kuka mutuno kisan iyalin Zahara, Imami Husainu kwance kayinsa a ƙas. Ƙarya za ta gushe ga gaskiya nan a tafe, bata za ya gushe ga shirya nan a tafe. A yau babu nufin shigar da komai a rufe, ga musu bahul huda tafe da babban hadafi, ga musu bahul huda tafe da babban hadafi. Kuka mutuno kisan iyalin Zahara, Imami Husainu kwance kayinsa a ƙas. Wannan ta saka suka tare shi tun kan ya shiga, a Karbala nan ne jinin Imami ya ɗiga, babu ruwan sha ba abinci kai kalli kaga, wa ‘ya'yan manzanmu ne cikin wagga shiga, wa ‘ya'yan manzanmu ne cikin wagga shiga. Kuka mutuno kisan iyalin Zahara, Imami Husainu kwance kayinsa a ƙas.
an kashe duka mataimakansa ba a kyale ba. Hussein su hulsun ba a yadda ransu ba su juya ba. Hussein ban san wasu mataimaka kamar na Hussein ba. Hussein har damar su tafiya ba su juya ba. Hussein har damar su tafiya ba su juya ba. Mi kuka mutuno kisan iyalin Zahra. Hussein Imami Hussein kwance kayinsa a kas. Dubu abul fadal Abbas a hannun makiya. Hussein kai wallahi Banu Umayya sun gaji tsiya. Hussein sun sare masa hannuwansa sun bashi wuya. Hussein sun caccake kwayar idansa ƴaƴa na riya. Hussein sun caccake kwayar idansa ƴaƴa na zina. Mi kuka mutuno kisan iyalin Zahra. Hussein Imami Hussein kwance kayinsa a kas. Hussein na kira cikin kishirwa da layi. Hussein halmin Nasirin Yasir na kiran da yayi. Hussein waye zai yi taimako a wannan yanayi. Hussein ga takubansu sun fitar nufi na suka yi. Hussein ga takubansu sun fitar nufi na suka yi. Mi kuka mutuno kisan iyalin Zahra. Hussein Imami Hussein kwance kayinsa a kas. sun yi ruwan kibiya ga Sidi yayansa Abbas. Hussein hata kan kirjinsa sai da suka fasa masa. Hussein sun caka mashi zuciyarsa sun ja shakar. Hussein sun yanke kayin Hussein gawar suka yas. Hussein sun yanke kayin Hussein gawar suka yas. Mi kuka mutuno kisan iyalin Zahra. Hussein Imami Hussein kwance kayinsa a kas. ganima suka ɗauki ‘ya'yan Saidul Bashari. Hussein Ali Sajjad wuyansa sarka da mari. Hussein duk inda ya motsa bugu ake kui nazari. Wai ‘ya'yan annabi ne ake wa wannan a gari. Wai ‘ya'yan annabi ne ake wa wannan a gari. Mi kuka mutuno kisan iyalin Zahra. Hussein Imami Hussein kwance kayinsa a kas. wata kadai ta tsira sai da Zainab ce. Hussein ita ta tattara yara har ma aka ce. Hussein sun doshi su taka ta kasancewar ta mace. Hussein sun yayyaga hijabinta da duka da ice. Hussein sun yayyaga hijabinta da duka da ice. Mi kuka mutuno kisan iyalin Zahra. Hussein Imami Hussein kwance kayinsa a kas. haka aka yi wa ‘yan gidan Rasulul Madani. Hussein har fada ta Yazidu fajiri mal'uni. Hussein an ci mutuncin shurrafa al'umma kusani. Hussein akan Islam shi Hussein ya bayar da jini. Hussein akan Islam shi Hussein ya bayar da jini. Mi kuka mutuno kisan iyalin Zahra. Hussein Imami Hussein kwance kayinsa a kas. alal baitin Mustapha a kango a zube. Hussein abin haushi suturar su duk aka kwabe. Hussein sannan ga katon mutum a gefe alaɓe. Hussein da sun koka sai ya kama dukan sashe. Hussein da sun koka sai ya kama dukan sashe. Mi kuka mutuno kisan iyalin Zahra. Hussein Imami Hussein kwance kayinsa a kas. jirgin Sidi Hussein mun ka hau za mu tafi. Rabbi la'anci Umayya masu mungun hadafi. Dan bara'a ne imamu kai mana kashafi. Da uzuri rundunar su Zainab muka bi. Da uzuri rundunar su Zainab muka bi. Mi kuka mutuno kisan iyalin Zahra. Hussein Imami Hussein kwance kayinsa a kas.
mi kuka mu tuno kisan iyalin Zahara. Hussein Imami Husainu kwance kayinsa a kas.